ya ambata adana zance kar zuciya ta jirkita kin iya kallon kauna ba za a rina ki ba areoblog.com. Sannu tana sanya fatake si nisa da tafiya ko da wuka sai da kulaki za a yanka gaifiya tunda idan har an banke zana mika godiya in nai noma na a jagalma sai na doka nakiya dole idan zaki kan bari za a kai mu tare da mun zama jini daya ba batu na bare ruhi na da naki na a kwalbar turare alƙawarin ki na rike ba zan saki ba zama kwanji mai kwace mai kawar da gobara za mu zama kullum tare ba nuna yaudara ke ta wani na zama na ki har mu fidda firfira da na aure ki zani san ƙarin makamai mai dacin tauraruwa a kuma irin musulmai mai kyawun ido da kyawawan kalamai mai riko da ke amana ba zan gushe ba zai kwatanto ba tsanani da so a raina ba za ya ɓoye ba da babu ke a shaida ba za na wanzu ba duk sanadinka ne na ke kyawawan mafarka